أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ومسلمين مسلم إلى تأدين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina so in ɗan yi kawo wani ruwaya haka wanda yake nuni ko kuma wanda yake irshadi akan neman ilimi, wanda ya zo daga an karɓo da gurin Imam Ali alayhi salam, yana cewa khairud dunya wal akhirah ma'al ilm, khairud dunya wal akhirah ma'al ilm. Me za mu fahimta da wannan magana na Imam Ali? Abin fahimta shine ma'ana duk wani abu a rayuwar nan tun daga farkon duniya har zuwa yau, babu wani abu wanda za ka samu ko ka yi shi ko kuma ka san shi ba tare da ka san hakikanin wannan abu. Muƙaddara mu ɗauke bautan Allah misali a fili, za mu ga cewa bautan Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatan ka san shi, kamar yadda ya zo a hadisi cewa yake cewa ku sanni kafin ku bauta min, irifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Wannan yake nuna maka cewa sanin Allah shine farko, sannan bautan shi. In baka san Allah ba, ta za ka bauta mashi? Kaga za ka yi bauta mai cikin jahilci. So muka koma kuma rayuwarmu na yau, za mu ga cewa lallai addinin musulunci akwai buƙatuwar mu san addinin kafin ma mu shige shi, kuma mu bautan Allah a cikin shi. Wanda za mu ga neman ilimi ba a ɗauke ma kowa ba. Ya zo a hadisi cewa manzo Allah ya ce talabul ilm faridatun ala kulli muslim wa muslim. Wannan hadisi ne mutawatir wanda kowa ya sani. So kaga kenan akwai buƙatuwar kowane mutum ya tashi ya san ainihin farko, ya san kanshi ba, sannan ya san addinin shi, ya kuma bauta ma ubangijinsa. So wannan abin yana da matukar muhimmanci gaya ga duk wani mutum, ba mace ba namiji, ba ɗauke ma kowa ba. Yana da kyau ya san kanshi, ya san addinin shi, ya san Allah shi, kuma san makomar shi. Da wannan nake kulla zance na, ba zan tsawaita ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi.